Yau Alhamis, 19 ga watan Oktoba, shekara ta 2023, mai girma gwamnan jihar Katsina, His Excellency Dr. Dikko Umaru Radda ya kai ziyara ta musamman a ofishin jakadancin ƙasar Turkiya da ke Abuja, inda ya samu ganawa da mai girma jakadan ƙasar Turkiya, Mr. Hidayat Bayraktaran, wanda wannan ziyara ta ƙunshi zuwa domin ainihin tattauna muhimman abubuwa na ganin cewa an farfado da sha'anin noma na jihar ta Katsina, inda ya bayyana wa mai girma jakadan irin muhimmancin noma ga al'ummar jihar Katsina, inda ya nemi wannan jakada da ya bada gudunmuwarsa wajen ganin yadda za a zuba jari ga ainihin jihar ta Katsina da kuma kawo sabbin al'amura na ganin cewa noma ya sauƙaƙa kuma ya samu ci gaba a wannan gwamnatin ta ci mai girma gwamnan. Da wannan dai za mu iya cewa Katsinawa sai godiya bisa samun gwamna mai experience da kuma aiki tuƙuru.